Akwai Hausawa kusan mutum miliyan a duk duniya, to babu kuma cibiyar fim ɗin Hausa Kano, saboda haka ya yadu a duk duniya, don haka a daɗe mana godiya a wajen fim. Ko ba komai a cikinmu a nan yadda muke zaune a nan, babu irin wanda Allah bai wa basira ba ta harkar fim, wanda ɗaya daga ciki zai kira Naziru Ibrahim Bashirawa domin ya gwada mana iya tasa basirar da ita a ɗaya daga cikin irin basirar da muke da su a masana'antar Kano. Assalamu alaikum. Fata za a yi mana shi. Kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. Abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. Kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. Kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. Da sunan kawanin sarki nake so zai yi waka ta kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. Da sunan kawanin sarki ni dai nake so zai yi waka ta Kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. Ya Allah ina roƙon ka ƙara kuɗe basira ta kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. da yau bincika idan aiki a nan gane fahimta ta Kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. shi dai abba kabir Yusuf lailai so yake mu fafata Kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. shi dai abba kabir Yusuf lallai so yake mu fafata Kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. a koya ma yadda ake kamo kifi a koya ma yadda ake kamo Kwarai abba yana aiki mu dai so muke ya maimaita. ashe ya bu a soya ma a baka a baki kaɗan sanda Sunana Aminu ne Tilo, malam Sani ta Afola. Gwamna Abba Mana. Ramna mana. Umutaba gwamna Abba Mana. Umutaba gwamna Abba Mana. Masoyin Abba ya kafa masa.